Lions TV gidan nishadi. Yau kam, Abale za mu ba wa award a masana'antar Kannywood. Kar ku sake ku bada award din nan, zai zama muku tashin hankali. Kamar yakar Abashi, ya fi kowa iya active a masana'antar Kannywood, yasa aka karrama shi. Ku rasa wanda za ku karrama, ko ba ko. Samu bace da shi. Abale, ya kamata ka ɗauki mataki akan mai sana'a. Gaskiya. A'a, Abale dakata, bari na tambaye sa me dalilinsa. Mai sana'a, me yasa baka son a bawa Abale award a Kannywood? Saboda kin Allah. Amma baka da hankali ko? Lalle dole ka ce ba ni da hankali mana. Tabbi, kwayin ɗinka ya ƙone. Fatan hankali ya kauda daga gurin ka. To ka shiga hankalinka ko na kore ka daga Kannywood. Wannan sai na sa ma'aikata sun kama ka. Sarki Ali, ya kamata ka ɗauki mataki akan mai sana'a. Aukar da kuke kallon ku nake. Abale, da a baka budurwa da a baka tular wiwi wanne ka fi so? budurwa gwara dula ɗaya a yi mun marjajjiya. Kana bara to kai kuma na tambaye ka ne? To me ya kawo kama wakar harkar hip hop? Don kuma kai ya dama. Yanzu dai tambaya nake so zan yi wa matan Kannywood. Dan Abale ya ce da budurwa gwara dular wiwi ta fi masa komai. Me kake tunani zai faru? Rukayya. Na'am. Ko dan dakata. Bari maga da ya kamata mu fara. Ayo. We drinking tonight, girl. Ajiza Gabon, wai kin ji da budurwa gwara dular ta ba murjajjiya. Jin uban waye. Ki kwantar da hankalinki ba ni na faɗa ba, Abale ne bai faɗa. Shut up your mouth. Nonsense, idiot, baggage, failure, military combos, hardo, damanifica, slippers, look like mandula, vita, medical levy. High focus, destitute, measure, useless, warlike, undirty, neglect, excessiveness, extravagant, scavenger, vandalize, mean talkative, damn you, unvenerate, unaware, buntutulo, zunkina news, rekshepe. Super craft, rajulos, tifakari, paris, reportability, filici, high, C4 ho, C4 ho city. Ben Jaquid, Malala quid, Arare